sun gano ki su zazzauna hajiya bintal wani gamba ba irinki mai farin jini ke jama'a suke ta binki ba farar gani a Kaduna mu ba irinki hajiya bintal wani gamba sannu sannu wallina ta Kaduna state na ya baki to APC ta kuce domin har jama'ar ta da tarin jama'a a ina kika cancanta kai birni ƙauye wake kina da maza mata da tarin jama'a a ina kika ɗauki a idan gwamnan mu Nasiru uban manazarta malamin min yaba da tsarin da ka aiki mai farin jini ke jama'a suke ta binki ba farar gani a Kaduna mu ba irinki hajiya bintal wani gamba sannu sannu wallina ta Kaduna state na ya baki mai kyan niyya a dole kowa ya rike ki don kyawawan hali ya sa zan wake ki momina tun da talakawa na saki shi ya sa gwamnan mu ma yake da ƙaunar ki Nasir ya sanya in Kaduna cikin shauƙi aikin da kake ya sa nake da ɗayin shauƙi mai farin jini ke jama'a suke ta binki ba farar gani a Kaduna mu ba irinki hajiya bintal wani gamba sannu sannu wallina ta Kaduna state na ya baki ga tsarin da aka yi don talaka ya ji daɗi gyaran da ake ya sami kyan da ɗayin kauɗi an gyara cikin garin Kaduna muna kauɗi asiriya jam'iyyar mu kowa ya ji daɗi ga kawai ina ake zancen yaɗi mu muka samu iyaye masu yi mana aiki mai farin jini ke jama'a suke ta binki ba farar gani a Kaduna mu ba irinki hajiya bintal wani gamba sannu sannu wallina ta Kaduna state na ya baki babban bijimin ƙasa muna ta ganin aiki Ibrahim babu ga muna da ɗayin shauki aikin ka kula da talakawa da masaki na gwamnati fija mu je gaba da zaki mai kyauta wanda in ya baka barraki mun gode mun ga kyautuka mun da shauki mai farin jini ke jama'a suke ta binki ba farar gani a Kaduna mu ba irinki hajiya bintal wani gamba sannu sannu wallina ta Kaduna state na ya baki Gagar gasa uwar mu APC ta fice
da kai Malam Ibrahim Igabi